An baba dan zauna. Baba me yasa kuka yi mana haka? To ai dole ce. Baba, maganar da nake ji a gari gaskiya ne, maganar cewa akan 2023 za ƙara maimaita jam'iyyar APC. Ba gaskiya bane ba. Amma wa excellence Mahmud Buhari sani kanka ne ba a yi jam'iyyar PDP amma a yanzu mun gane cewa jam'iyyar PDP ta ce take taimaka kowa da kowa. Mustapha Rezan a cikuna suka ƙara fayyacewa Baba Buhari. Addini mu ma ya ce kai adalci in Allah ya baka shugabanci. Na magana sau uku akan wannan kuma ba ni ya karawa. Me wahala a ciki? Rashin adalci ne. Ibrahim Kada, me ka gani a tattare da Alhaji Ibrahim Yusuf kake ba shaka? Na ga ruwan mutunci, na ga kamun kai, na ga tarbiyya. To don so yadda kake mai gaskiya dan saka maka waka ya kamata ka dan taka mai.